Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su. Assalamu alaikum. Ɗan uwa barkanmu da wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, abinda za mu yi magana akan shi shine za mu yi magana kan yadda ake datse background na hoto. Kamar misali ka ɗauki hoto misali a nan cikin Najeriya kana so ka ɗauko wani background na ƙasar waje ka sanya, ko kuma dai an yi hoto cikin mutane, taron mutane, kana so ka ciro kai kaɗai ka canza background ɗin instead of a gan ku tare da mutane cikin mutane, ka fiddo kanka kai ɗaya da sauran dai buƙatu wanda za su sanya ka buƙaci cire background na hotonka ka hiddo iya hoton kaɗai. So ba tare da wasu lokaci ba, tutorial ɗin da za mu yi kenan a yau. Da farko kana buƙatar wannan application ɗin da ake gani, wato Cut plus Mix Studio. Shi wannan application ɗin shine application ɗin da kusan ya fi applications don yanke hoto sauƙin amfani. To ba tare da zan sanya link na downloading ɗin shi application ɗin a description na wannan video. So wanda ke da bukata sai ya following na link din na Google Play Store, sai ya sauki application din, sai ya jaraba sai ka taba wannan plus din, wato kana so ya bude maka tray inda za ka yi aiki da kanshi. Wannan page din shine inda za ka yi abin da za ka yi. So yanzu sai ka taba plus din add, sai ka taba gallery, wato kana so ka dauko hoto daga gallery din ka ne. So anan sai ka dauka wani hoto kake so ka cire ma background ne. Bari mu yi selecting wannan. Yanzu misali mun sanyo wannan hoton muna so mu cire mishi background. So hanyoyin cire background din suna da yawa. Misali bayan ka shigo da shi, idan ka zagaya, misali ka sanya hannunka akan wayanka ka yi haka da shi, misali idan cikin taron mutane ne sai ka zagayo iya daidai inda wanda kake so ka datse din yake, so sai kai haka automatically zai datso. Kaga yanzu idan misali ya datso maka inda kake so, abin da ya rage maka ka gyara. Idan kuma ba haka ba, misali hanyoyin cire hoto da shi wannan application din suna da ɗan yawa, ko kuma ce hanya biyu ce. To bayan wannan sai akwai manual minus, gashi za ka ganshi da alamar minus baki, manual minus da auto minus, sannan akwai auto plus da auto minus. Shi manual minus wato yana nufin in ka sanya shi manual minus, kai ne za ka dinga sa hannunka kana goge background din yadda kake so. Misali idan aka kalla gashi ina goge background din, gashi ina gogewa. So wannan shi ake ce ma manual minus. Idan kai amfani da shi zaka zaka cire background na hoto din yadda kake so manually, ka cire wanda kake so ka goge wanda baka so. So yanzu idan kun lura, ina barin hoton asalin mai hoton ne, ina goge asalin background na hoto. So wannan kenan. Wannan shine manual minus. Manual minus za ku ga mistakenly na ɗan shiga, ko kuma ina shiga cikin asalin hoton wanda ba haka ake so ba. So bayan ka gama, akwai kuma manual plus, wanda shi kuma za ka yi amfani da shi wajen maida inda ka daddatse, shi ma manually. So sai mu shiga manual plus. Yanzu muna so mu maido, gashi muna so mu maido wannan fuskan da muka taba, sai mu maido ta. Nan ma mun dan taba kallabin nan, sai mu maido shi. Nan ma mun taba, sai mu maido shi. So da dai sauransu, gashi mun maido abin da muka maido. Saboda haka sai mu zauna, sai mu dan bi hoton, sai mu yi gyaran fuska, wato mun koma manual minus kenan. Sai mu dan yi mashi gyaran fuska kamar yadda ake gani. So bayan mun gama mai gyaran fuska, sai mu save a wayar mu. Wannan shine manual way da ake yanke hoto. To wannan kenan. Idan kuma mutum yana buƙatan duk ba sai ya sha wata wahala ba, misali ba tare da wani ɓata lokaci ba, kawai kana zuwa kana son yanke hoton, sai ka sanya auto minus. Shi auto minus kawai zai yi detecting hoton, especially idan ya kasance background din ba
bai da alaƙa da hoton da ke jiki. Misali kaya, mutum ya sanya kaya green sannan kuma ya shige cikin fulawa green, ya shige cikin ciyawa green, so idan ka sanya shi hoto ɗin nan to zai yanke ne hamma da kayan mutum. Amma idan ya kasance akwai bambanci tsakanin kayan mutum da fuskan mutum sannan da background ɗin shi, so zai zama very easy ga amfani da wannan auto minus ɗin. Shi a take zai yanke maka shi sharply ba tare da wani ɓata lokaci ba. To bari mu jaraba mu ga yadda yake aiki. Bayan ka sanya shi haka sai ka kawai zagaya haka, sai kawai ka zagaya haka, ba dole sai ka taɓa hoton, kawai in kai haka. So kun ga gashi yanzu har ya yanke hoton. Yanzu saboda ace din za ya ɗan yi alamar yanka, so sai ka ja wannan ɗinka, wannan sai ka zo wajen blur ɗin nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa sai ka ɗan ja shi kaɗan, za ka ga in kun lura za ku ga gefen ace ɗin yana ɗan canza, so sai ka ɗan yi haka, to ace ɗin kuma zai fito clear ba tare da ya wannan ba. So a takaice haka ake editing ko kuma ake yanke hoto kamar yadda na faɗa. Thank you very much and have a nice day. Domin ci gaba da samun bidiyos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.